To Soja Boy, na ji duk saƙonka da kake faɗa na cewa wannan da ta fito tana ba da haƙuri kuɗi na biya ta. Ni Soja Boy, idan ka biya ni kuɗi a aikin bidiyon waƙan da muka yi, ka turo account number in maida maka kuɗinka. Kamar yadda ka faɗa ka ce duk wannan da ka yi waƙa da ita still ta fito tana ba da haƙuri. Baka santa ba, wani ta sani ta sa ya kira ka muka zo muka yi waƙan nan. Da gaske ne ban san ka ba kuma idan na san halaye irin naka irin haka, wallahi ba zan bari ba ma mu haɗa tafiya da kai. Ban san wane ne kai ba, kawai sharrin shedan ne yake rinjaya ta har na ce a kira ka, tabbas zan yi waƙa da kai. To amma kuma daga baya ya kamata a ce ka tsare min mutunci na, ka kare min mutunci na, sai naga kai ma baka san mutuncin kanka ba, ballantana ka kare min mutunci na. Na ji maganganu suna ta yawo, ana ta kira na, ana ta min sharing din life din da kake yi. Ni na kawo kaina wurinka. Yanzu na cire kaina a wurinka, ka je kai rayuwarka. To don me ma ni zan ji haushi wanda yake cewa a daina haɗa shi da annabi akan kasuwancinsa, a daina haɗa su da annabi akan kasuwancinsa. Wallahi Soja Boy, nayi ladamar sanin ka a rayuwata, na rantse da Allah da Assalamu alaikum al'ummar musulmin duniya. Kamar yadda kuka sani, ni ne dai naku Alhaji Madawal. Rana irin ta yau mai albarka, ranar Juma'a, ina so in ɗan yi kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Akwai wani ɗan uwanmu, abokin sana'ar mu, wato Soja Boy. Dan Allah, dan manzan Allah, dan darajar Allah, dan darajar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, duk wani mai kishin addinin musulunci, duk wani mai kishin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je ya unfollow din shi. Saboda mu ba ma daga cikin munafikan musulmai. Duk wanda baya tare da annabi ba ma tare da shi, kowaye darajarsa muke ci. In bancin roƙa mana da manzan Allah yayi, wallahi yau da tuni babu mu. Amma ya dinga roƙo wa Allah ya daga mana ƙafa, ba dan halin mu ba dan wannan din mu ba. Aljannan ma muna roƙon Allah ya saka mu ne darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a samu wani mutum ya fito yana magana shi babu annabi a rayuwarsa, babu annabi a cikin nemansa. To mu duk wani nema da muke yi sai mun jefa annabi a ciki. Saboda haka da Allah da annabi, duk mai kishin addini ya je on following din shi. Mutumin tare muke al'amuran entertainment da shi, mu muna kyautata masa zato. Saboda in ka zo kana mu'amala da shi a mu'amalance za ka ga mutumin kirki ne. Amma kwana-kwanan nan ya bujiro da wasu al'amura wanda dukanmu kowa sai da abin ya daure masa kai. Saboda haka da Allah da annabi, al'ummar musulmi, duk mai kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya unfollowing din bawan Allah nan. Kuma mu ba ma tare da wannan aqida ta sa da ya dauko ta neman kuɗi do or die. An gaya ma komai ne kuɗi yake yin sa. In ya haɗu da kai zai ma abu faran ni din nan mun yi mu'amala da shi, har na bashi wasu mutane ya kyautata musu, wanda wannan dalilin yasa nake masa kallon mutumin kirki. Amma ka fito kana so lalle sai ka halatta haramun, wannan ba daidai bane ba. In zaka ci gaba da hulɗoɗinka, ka ci gaba da abubuwanka, amma magana wai ka zo kana kokarin sai ka halasta wa mutane haram. Allah ya ce abu babu kyau, kai ka ce wai abu normal ne, neman kuɗi ne, kasuwanci ne. Wannan ba kasuwanci bane ba. A kowane irin kasuwanci akwai yanda zaka bi da shi ka tsaftace abinka. Saboda haka gaskiyan magana ba ma tare da wannan bawan Allah, kuma muna roƙon da Allah duk wanda yake following ɗinsa ma da Allah ya unfollowing ɗinsa. Saboda me ba ma sai ya zo ya gurɓata mana al'umma. Mu nan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma mu masu kishin Allah ne da manzansa. Duk wanda baya tare da Allah, baya tare da manzon Allah, ba ma tare da shi, kowaye ne. Yawwa, ba ma son munafikin addini, munafikin musulmi, ba a haka. Irin munafikan nan na musulunci su suka fi kowa dagula annabi lissafi.
kana amsa sunan musulmi. Na kira bawan Allah nan na masa nasiha, na gaya masa cewa abin da kake yi ba fa da jama'a kake yi ba, da Allah kake yi. Yau in fitowa kai kace aje ayi abin nan amma babu kyau, kowa ya san abin da kake nufi, amma ka zo kana kokarin halasta haramun, to babu wanda fa zai gane kuma ba wanda zai saurare ka. Kuma maganan da yake cewa yana ba wasu kuɗi wani abubuwan da su duk ba haka bane ba. Ko ni nan mun taɓa yin wata waka da shi, mun haɗu a location, ya ce min da Allah ba ma mai promoting waƙarsa kuma yana ɗan arewa. Wannan ta sa muka je muka yi bidiyo tare da shi. Amma an zo ana ta kiran mu ana mana complain akan ka ga abin da kai na kuskure, kuma mun kira sai yanzu na ki cibis da wani bidiyo da ake magana annabi yana washi ya za a kawo mai magana annabi a cikin business ɗinsa. To mu duk sana'ar da za mu yi mun saka annabi a ciki wallahi. Allah muke roƙo ba dan mu ba dan halin mu ba, mu masu kuskure ne, masu zunubi ne, masu laifi ne, amma muna roƙon Allah ya mana rahama alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dukan mu shiga aljanna. Amma wannan kalaman da kai, ko ka zo ka janye kalamanka ko kuma jama'a duka ku je ku yi unfollowing ɗinsa, wannan ba daidai bane ba. Allah ya samu dace.